To masu sauraro ga takaitattun labaran duniyar daga nan tashar Al-Bahrain. An rantsar da shugaban kasar Sri Lanka a safiyar wannan Litinin din a birnin Colombo. Anura Kumara mai ra'ayin sassauci da ke yaƙi da rashawa ya lashe zaben a wani yanayi na bazata a kasar da ke fama da matsalolin matsin tattalin arziki da suka haddasa matsanancin talauci. Mr. Dis Ana ya ce da goyon bayan al'umma zai sake rubuta tarihin Sri Lanka. Ya ce ya san halin da ƙasar ke ciki, abubuwa sun rincaɓe kowane ɓangare na rayuwar tattalin arziki, siyasa da alaƙa da ƙasashen duniya, amma zai yi aiki tukuru musamman wajen zuba jari daga ƙasashen ƙetare wajen ganin an fitar da wannan ƙasa daga ƙangin talauci da kuma bujiro da sauye-sauyen bunƙasa tattalin arziki. Sojojin Isra'ila sun ce za su yi lugudan wuta a yankunan Hezbollah da ke Labaran yayin da hare-hare ta iyakoki tsakanin ɓangarorin biyu ke sake tsananta. A ƙarshen mako mayakan da ke samun goyon baya daga Iran sun kai hare-hare Isra'ila wanda ya fada har cikin birnin Haifa. A ranar Lahadi mataimakin shugaban Hezbollah ya ce ba gudu ba ja da baya a fafatawarsu da Isra'ila. Shugaba Joe Biden ya ce Amurka za ta yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa wannan rikici bai kazanta ba zuwa gagarumin yaƙi. Masar dai ta aika gargaɗinta kan makomar yaƙi baki ɗaya, yayin da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce lamarin akwai tada hankali. A wani labarin daban, Isra'ila ta gargaɗi mutanen Labanan da su matsa daga yankunan Hezbollah domin a cewarta za ta fara lugudan wuta a yankunan. Kakakin rundunar tsaron Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari shi aka jiyo yana bayyana hakan, inda ya ce za su samu ƙarin hare-hare a yankunan. Wannan gargaɗi dai na zuwa ne bayan da Hezbollah ta aika rokoki 150 zuwa Isra'ila a ƙarshen makon jiya, kamar yadda rundunar tsaro ta IDF ta bayyana. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan tashar Al-Bahrain. Amurka ta aika tallafin abinci zuwa ga waɗanda ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Wata sanarwa da hukumar raya ƙasashe ta gwamnatin Amurka wato USAID ta fitar ta ce za a yi amfani da ƙungiyoyin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma waɗanda ke hulɗa da su wajen bayar da tallafin. Abin damuwa ne matuƙa ganin yadda ambaliya ta ɗaiɗaita al'ummomi a Maiduguri da wasu sassan birnin Borno, abin da ya janyo asarar rayuka da dukiyoyi. Amurka dai ta miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan da abin ya shafa. USAID ɗin dai ta ce za ta yi aiki da shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya wato WFP wajen kai tallafin abinci zuwa sansanoni 4 da aka tsugunar da waɗanda ambaliya ta ɗaiɗaita, kuma an samu kai ga mutane 67,000 a cikin kwanakin da suka gabata. Shi ma WFP ya ce yana taimakawa mata masu ciki da kuma yara 'yan ƙasa da shekaru 5 wajen samun abinci mai gina jiki. Haka kuma Amurka ta ce tana taimakawa wajen kai abinci wuraren da ke wahalar kaiwa a Maiduguri da kuma faɗin jihar Borno ta hanyar amfani da jiragen sama. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da yarjejeniyar inganta makomar bil'adama. A jiya ne dai majalisar ta amince da wata yarjejeniya wacce ke da nufin tunkarar ƙalubalen da aka fuskanta a ƙarni na 21, waɗanda suka haɗa da yaƙe-yaƙe da sauyin yanayi da kuma take haƙƙin bil'adama. Duk da cewa yarjejeniyar ta fuskanci turjiya daga wasu ƙasashen da Rasha ke jagoranta. Wannan dai na daga cikin yarjejeniyar farko da aka fara cimmawa gabanin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 da za a fara gadan-gadan a gobe Talata, inda shugabannin ƙasashe za su sanya mata hannu. A ƙarƙashin yarjejeniyar da taron ya amince da ita, shugabanni sun yi alkawarin ƙarfafa tsarin da ke tsakaninsu don ci gaba da kawo sauye-sauye a duniya da kuma kare muradun al'ummar yanzu da kuma wacce za ta zo nan gaba waɗanda ke fuskantar ƙalubale. Yarjejeniyar ta kuma buƙaci kawo sauyi game da cibiyoyin hada-hadar kuɗi ta duniya da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da samar da haɗin gwiwa wajen magance matsalar sauyin yanayi da kuma inganta tsarin ƙirƙirarriyar fasaha. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan tashar Al-Bahrain.